nake yinsa, kowa ya taɓa minke zai sha tasa. Zaitun. Alhaakumut takathur. Ba za ki biya ba? Zan dake ki ba, zan cankuɗa miki wannan carbin. Ban gane ba. Yaya? Kaga. Biyan ka ba nake. Ko ga wannan. Saboda Allah bai baka haihuwa ba? Zaka zo ka sami ita kana zaluntar ta. Obey the orders of Allah subhanahu wa ta'ala. Follow the guidance of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and be good to your parents. Zaitun. Kin ga maminki, ki gaide ita. Na ganta, amma fa ba ta suna. Zaitun. Zaitun, idan ta fara wa yarinyar na fada, yadda ka san ta samu wata budurwa da ta mallaki hankalin kanta, haka za ta lullube ta mana. Duk yadda kake kaunar Zaitun, baka kai ni kaunar ta ba. Ice tun yana karimi ake lankwasa shi. The Palace of Kashiwa of Blue Entertainment on track again with yet another exciting news. Zaitun, the spoiled child. Yayi, wannan abincin ba a daɗi. Abin da yayin ta faɗa ba ta bane. Ni kai na turawa kawai nake. Cikar ka mutu. She's extremely irrational. She respects no one. She's rude, adamant, defiant, and stubborn. Zaitun. She hates, detests, and disrespects her biological mother. Zaitun. Mami, kashi na da wari ko? Ai uwa ba ta jin warin kashin Eti. A Nura and Ino movie produced by Abdul Ahmad Mai Kwashiwa and directed by Ali Kumzak. Wannan wani irin mahaukacin malami ne, ya zai mai da min ya zama kamar jaka. Ba gani ya zama ɗan da yake da lafiya, ba gani ya zama ka san abin da ke mai kusa da shi sai mutu ce, ko ga wanda, ko wanda. Me yasa ba za ka ga laifinta ba? Ya za a yi ka ringa ɗaure mata gindi? Idan wannan kulawa da nake nuna wa ƴata shi kike kallo a matsayin wai ina sangarta to an sangarta. Zaitun, teach your children good morals or regret spoiling them. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ka bi uwa, ka bi uwa, ka bi uwa sannan ka bi uba. Zaitun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amru kulluhu lillahi. Mira. Objection, my lord. Barista, a gyara salon magana. Dakata lawyer. Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Amira Ramadan Abdallah hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari. Objection, mai shari'a. It's not prison break, but yet another prison game. Between an officer and a prisoner. Call it prison connection. A gaba da. Ba za ki rama ba kina kallon shi ya mare ki kin yi shiru kin rike fuska ya mare ki. Mira. Ko kin dauka ne ba da rauni ne kamar kishiyar ki da ke kashe. Ko kin dauka cewa ni jaririn ta ne da kika shaki har sai da ya mutu. Ko kin dauka ni lusarin mijinki ne da ya jira har sai da kika fita da furu kika watsa masa asiri. Express Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, turns with a sensational prison packet. Mira. Idan yaro kowa zaman kansa mai karfi shi ke yin mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su za su raina ki. Da haka sai kin dage kin kwaci yancin kai. Featuring the Kannywood talented icon Adam A. Zango and a brand new face of Kannywood, Aisha Muhammad, and us, Mira. Waccan yarinyar da yake yawan shishige ma. To me yake nufi da ita da ya wuce yana son ta? Billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun keta yarinyar nan a gidan nan. Time brings them together. Ina so ka manta da ni. Ka kuma cire ni a ranka. Domin ba zan iya wannan rayuwar yaudarar junar da muke yi ba. Destiny binds them together. Na ce ka kyale ni ko ana so dole ne. Mira. Ina so ki amince ba ni dama mu yi aure. Idan muka yi aure a wannan gidan, har Allah ya sa maka samu zuriya. Me sunan ƴaƴanmu kenan? Yan prison. But Fed becomes an intruder. Mira. In dai ko haka ne, rayuwar aure bata kamace mu ba. Mutuwa ce kadai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki. Mira.
Mira, ana busarki movie story a busarki. Na sama miki aiki a ɗakin da muke ajiye gawa, kuma yau za ki fara aiki. Kwai wadda ta mutu. Idan kika shiga bayan an gama saka ta a cikin akwatin da za a fitar da ita, kada ki fita, ki samu ki buya a cikin ɗakin. Bayan kowa ya fita, ki kokari ki shiga cikin akwatin gawa. Za a fitar da ke tare da gawan ajiya binne ki. Zan yi kokari bayan minti 5 ko 10 kafin ki wahala. Zan zo in tone ki fitar da ki. Directed by the new sensation Abu Sarki. To wai ma waye mutu ne aka haɗa da shi guri ɗaya? Shallow-minded people can be extremely irrational. TIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited resurfaces with another masterpiece from Sadiq and Makia. Watarana. Baka tunanin ƴaƴanka mata kana cin amana ta. Kana bin ƴaƴan cikinka. Gaskiya wallahi baka isa ba. Baka tsoron a lalata maka ƴaƴa kamar yadda kake lalata ƴaƴan mutane. His intelligence and emotions is toyed with by a young gold digger. Dama duk shi yasa ka firgita sai ka ce wanda aka ce zai shiga wuta? Anya Alhaji matan nan ku ba asiri ta maka ba? When an affluent and charismatic man refuses to respect his status, his instincts override his emotions. Watarana. Da farko dai ina mai neman afuwarki da kuma sassauci bisa laifin da na yi miki, amma in san samu ne ki yafe mun gaba daya. Ka manta a shiga cikin soyayya akwai yafiya? When a thoughtful mother gets tense over her children's image, reputation and future. Yanzu haka ni da iyalina gaba daya muna cikin mota mun shirya za mu tafi Kano biki. Ki bani minti 20. Minti 20 yayi yau? To ki bani 10 kawai. And the wrath of Allah strikes like a thunderbolt. Ba zan iya bin ku Kano a yanzu ba saboda akwai wani mitin na gaggawa da ya taso mun a Lagos wanda ya zama wajibi in halarta. Ni zan gabatar da miji. Watarana. Ya kake magana kamar sabon shiga? Yau ka saba yin ƙarya? Duk waɗanda kai a baya ba su dame ka ba sai wannan ƙwaya ɗayan ita ce ta zama matsala? Ko so kake ka nuna min ka fi son iyalinka a kai? Direction zan waka. Saboda bana Sai ba saboda kina saka mada. amma dai ka san da motar da abin da yake cikin motar duk mallaki na ne. Executive producer Sabna Aliyu Maru. Ke special ce. Domin zan iya yin komai domin in kyautata miki. Producer Tahir Aitai. Kai mana taurin kai ko babu kuɗi a tare ita. Sai na kashe ta. Akwai kuɗi a tare da su ne? Babu a kashe kowa. Watarana. Da siyasa ce ta yi sanadiyar mutuwar iyayena. Siyasa ce ta yi sanadiyar mutuwar iyalina. Siyasa ce ta sa na shiga sana'ar kushi da makani. Destiny is in the hand of God, but you may be the architect of your misfortune. Hajiya, ke ce mata sa kira shawara. Wai sha'ar ba take. Kashe wayannan kika yi? Kashe ta nayi saboda kada a dame. Wato wayar kuwa is not available. Kuma shashi na is available. Watarana. Directed by Sadiq and Mafia.
aiki kaɗan ya rike na gida, amma ina gama wa daga mai zan zo. To shi ke nan ba mu. Yau ya ana ba kike waya da shi kuna wani magana ta faɗa ta kamar wata rana. Ba na son shi na gaya miki kuma gaya miki ba. Ba na son shi saboda me dole cikin min da wuce nake waya. Na ga tuna Allah da ta hakuri. Ni yunwa nake. Ga abincin na wuta, in kuma ba za ki iya cin shi sai ki ci shi ne. Inda ke baki daga gurin mu. Ni gaskiya zan iya. A to ki iya mana haka. Dala ki kore da kuma ya ƙara sun yi wani. Kin so ki makara. Dan har so na yi da na kira ki ce miki kawai ki bari sai. Lallai kuwa. Ai ku da na ni muku duk inda kake kuwa. To yau ina muka yi wani masauki ya kamata mu je? Gabas ko yamma kudu ko arewa. Kin san an ce zama wuri daya sosai ne jiki. To ai ko farauta ma akai. Na san ba za a kama ba insha Allah. Saboda kafa kamanta yau shekaran mu 5 muna tare. Babu wanda ya sani. Ko mijina ma mantawa nake da shi saboda kullum kai nake gani a matsayinsa. To yanzu dai abin da ya kamata mu yi shine mu tafi can masauki mu ƙara hirar. Dan idan muka ci gaba da zama a nan to za mu kwana muna jistin dan ke ba karamar mai surutu ba ce. Ce mu je. Ainihin dukkan gaba. Ka share min hawayena a lokacin da kake zuwa, sannan ka sa min farin ciki a cikin zuciyata. Tana nan wallahi tana ɗakin ta tana bacci lafiyanta. Hello. An ce dan na je ma Allah sai zai fama a gaba. Me yake damun ki? Me yasa kullum ke al'ada ki kenan ki shigo ɗaki babu sallama? So an ce yau kuma da wa'azi. Ai sallama ta yi ba. Kin ga banda lokacin ki ba na son wani dan iskan surutun naki. An cikin zane ne wallahi sai dai sun ina mugun shi da shi. Kawai sun iya jefa mutane cikin tunani. Ji nake kamar in yi forward in je ƙarshe. Amma sai dai ba na so a yi ba da ni ba. Sai haƙuri in bai har sai na je ƙarshe. Yayi. Na bar dina da fara suna da shi ne. In kyauta sai da safe. Me za ka ke cewa haka? Ka daina irin wannan magana. Amma dai ka san na fi son ka. Shi ma ai mace amana ne. Ba kya son mai kuɗi kenan? Ba na son mai kuɗi kwata-kwata ni a rayuwata. Kowane irin kuɗi yake da shi. Na fi son mutum mai rufin asiri wanda zai je ya nemo ya kawo. Ko da ku ba zan samu na gobe ba, amma kullum a ce ina tare da shi. Gaskiya na so a ce ni na fara auren ki. Sai dai kuma a lokacin ban isa aure ba. Da yanzu ke rabo na ce. Ko da ka isa aure, inda baka fi shi kuɗi ba iyayena ba za su taɓa baka ni ba. Kawai da na yadda na amince musu ne, amma ba dan ina son su ba kawai na musu biyayya ne. To yanzu ne maraban damba da faɗa. Yanzu ba gashi na zama taka ba. Gaskiya ne. Na sha'awar a suna ne kawai. Amma fa mijin da ba a shafa fatiha. Kai dai gaskiya ba a raba ka da maganganu. Kafiya magana da yawa. Kawai dai ina mishi kallon mijina ne, amma na san kai ne mijina. Kaga dai yanzu ba ta wannan ake ba. Inda shi da baya bukata ta, na sami nishadin hawaye. Yanzu kin gaji ne kawai.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Me kuma nuna alhamdulillah me ya faru? Haba anti, ina kika shiga kuma na neme ki a waya ban same ki ba. Tun da na zo gidan nan na lura yawanci kikan yin dare a waje. In kin gana dare to kamawa take yi. Lafiya dai ki. Ya kira waya. Haba, wai me yace miki? Yace gobe zai biyo jirgin safe. Zai sauka karfe 12 wai a mai abinci. Ba matsala. Allah kai mu lafiya ni da shawara ce. No, karka damu. In Allah da jibi zan dawo. Na zo gida ne je da iyaye da abokanan arziki da yan uwa. Kuma ko ɗaurin auren wani aboki na. Very close friend to me wallahi. Na muhimmi ma ba ma muhimmin zuwa na ma shine ɗaurin auren. Allah that is why na kai shi weekend saboda ba na son a yi min samfarin a office that is why ka ga na zo a weekend nan. Okay, thanks. Okay. To shi ke nan za ta ci. Za ta ci. Aboki na cin da shi. Wata abinci mai tare daɗi ba. So ya gidan? Ina fata dai babu wata matsala babu abin da kika nema kika rasa ko? Kuma lafiya ne. Ni ban yi kuma na rasa. Kai kaɗai kawai muka rasa. Kullum sai na miki magana da zaki fahimta, amma kin kasa fahimta. Kawa, you have to understand, ya kamata ki gane abin da nake nufi da ke. An ga damuwar take ta fara raguwa. Ba kamar lokacin da muke farkon auren mu ba. Wancan karin in dai zaki min bayani yanzu nan kya fashe da kuka. Amma kin ga yanzu ko na ga yanzu kuma ya zama normal a fuskar ki. To ya rage so ne? Ba ma dole in daina ba? Good. Abin da nake so da mun daga bakin ki kenan. Cire damuwa daga ranki. Kin ga in ne ritaya abin da kike so in zauna tare da ke ci gaba da rayuwar mu. Tsakar rayuwar mu ko ba haka bane? Za a ga ci. Zina. Sai ki kwantar da hankalin ki kawai. Ba mu je mana. Banda zai ke Samira. Ayin Allah ya yarda. Inda shekara 15 ya fara. Sai in dawo abin da kike so sai mu zauna. Ci gaba da zaman mu ko? Lokacin ka tsufa kenan sannan zan sanna ya aure ko? Yanzu ba ki san kin yi auren ba? A'a, ba zaman aure nake ba, gadon gida kawai nake yi. To ai shi ma akwai shi a cikin zaman auren. Kuma ki sani idan har mace tana gadin gidan mijinta akwai ɗimbin lada a cikinsa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum. Ina nan. Ina ɗaki. Wai ya yaushe ne za a kwanci da kanu. Zaka in dai ke ce idan ki kwanci na ba ki kuwa ɗaya. To ki duk abin da kike so. Kin go? Ta shi kici. Ta shi ke ne. Amma fa ki sani. Kin go? Banda karamar ta antin kici. Ta shi ke ne. Ta dimbiya ce. Haba.
ake a ɗan yi smiling kin ɗora fuskarki. Mama na kin ƙoshi ko? To yayi kyau. Samira zan je ina da baki da nan ɗan tattauna da su. Ba da matsala dai ko? Allah ya da kai lafiya. Mama na yanzu ce miki. To na tafi sana da gudu ba? الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات مجيب الدعوات رفيع الدرجات وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات رافع السماوات. نعم بابا حوكو جراك بابا. abin da ya sa ne maka waya nace ka zo ina so in ji ina muka kwana maganar matarka. Baba ina son matata mana baba, inda ba na son ta ai ba zan aure ta ba. Na fi kenan in har kana son matarka ya zama wajibi a gare ka ka ɗauki yarinyar nan ka kai ta kusa da kai domin kana cutar da ita. Ni mahaifinka ne ba sai na tsaya ne maka wani fashin baki ba, tunda kana da hankali za ka fahimci abin da nake nufi. Abba ba wai na ƙi magana ka bane, wannan aiki nawa yana buƙatar lokaci na gaba ɗaya, kuma abinci na a nan yake ko kuma ce abincin mu gaba ɗaya a nan yake. Ni a gani na idan har tana kusa da ni ba ta samun lokaci na za ta fi kuntatuwa akan tana nesa da ni. Shi sa na gwammace ta zauna nesa da ni din don in fi mai da hankali akan wannan aiki nawa. Kaji uzuri na abu. Kai, na fi ana ka tunanin kenan. Amma a tunanin duk mai hankali wanda ya san darajar ya mace sabanin abin da ka faɗi ne. Babban kuskure ne mutane suke yi. Ni dai na faɗa maka, ka ajiye yarinya ƙarama a gida da sunan aure, ka tafi wata uwa duniya wata biyu ko fin haka, ka bar ta a gida. Wannan cutarwa ce babba. Ban taɓa ganin ana yin haka ba sai a zamanin na fi. Aure ba wasa ba ne, hakkin ta ɗungurungun ya rataya a wuyanka. Gaskiyar magana na fi ba kusan darajar aure ba. Sunan shi kuke ji kuke ambata a baki amma ba kwa aiki da rukunan shi. Ka ji abin da na gaya maka. Na gode Abba, insha Allah kuma za a canja. To haka nake so. Zan shiga daga cikin gaida su umma. To a fito lafiya. Bismillah. Yau dai kaga baka zo da lifton ɗinka ba, kuma ga ta na riga na kawo maka. Sai ka tashi ka sha ko? A'a, kada ya ce daga fita na yanzu haka yi bacci. Tashi ka sha tun naka gashi na kawo maka. Tashi ka sha tun mana. Tashi ka sha tun. Tashi. Samira. Kuma ta yi da ajo idan ina bacci ba na son Allah tashi na. Suka ji da na faso ka ba tun ne da Allah.
Saura. Na'am. sai ki je wajen tafi duba musu kuma su tafi kira mu. To, kana Aunty? Ki zo. To bane? Na princess ta. An shirya ta? Kuma ba za a kama ita mai sallama a mai ko da dole. Zaman na yi tunani wanda na ba ku ko zai mu faɗa. Yanzu ga 50,000 ta ƙara saboda ba na son princess ta nuna abin da take a ce ba a sai mata ba. Anything she point a sai mata. You to go? Thank you very much. Allah kiyaye kuma. Sure. Sai mun dawo. Sai kun dawo. Au kuma ba ku je ku gama sayayya ki tsaya da yabi. A'a. Ku dawo in time. To. Ba na son yawon nan. A'a, cikin zamu dawo. Alright. Na san zama ke kaɗai dai akwai ɗan wannan isa na kawo muke kilima san ta zauna da ke. Kuma na san kina jin daɗin zama da wannan ƙanwatawa. Ni ma gaskiya ina jin daɗin zama da ita sosai. Na sani za ki ji daɗin zama da ita. Sai da ya tana mutum ɗin kawai. Kai! Look at this girl! Ana kika san wani misin? Have a shot! Ina maganar misin. Ba ni da kata. Ki ɓata mu yawa. Kaga, ni dai yanzu dai Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya da mana da kai lafiya. Je ki raka shi. Yau ba ki san yayi misin. Don magani. Yau za mu haɗu ko? Eh. To shi kenan sai ma. Oho, bari ma ka tafi. Dama can ni ba misin ɗinka nake ban ya so ma ka dawo gidan nan. Bani wannan. Wannan? Eh. Nawa ne? Wannan 5,000. Yanzu malam me za ka yi da wannan? Babu ruwanka. To Allah kiyaye. Yan sai shi. Sai gobe. Gobe kuma? Bai kamata mu ƙara haɗuwa gobe ba. Kamata ya yi mu bar shi kamar yadda muka saba haɗuwa duk ƙarshen sati. Saboda kin san matsayin ki matar aure ce. Idan ba asirin mai tuni ni da ke gabaki da ba za mu sha ba. Ina za a asirin mai tuni shekara nan muna yi ba a kama ba. Ai asirin ba zai taɓa tunawa ba. Saboda ni gaskiya na gaji ba zan iya wani ce sati nan ganka ba. Kawai in ina da buƙatar nan kawai zan kira ka in yanka. Da dai kin yi haƙuri don mun ci gaba kamar yadda muka saba. Saboda ai kullum muna waya kuma muna chatting. Ko iya haka ba yana daidai mana kewa ba. Shi kenan, na ji Allah ya kai. Amma dai kasan zan yi son ɗan kawo. Na san na fi son a koda yaushe da na ganin ka kusa da ni ma na fi son haka. Amma dai mu ba a hankali saboda kar mu je mu jawo wani sanadi da zai nisanta tsakanina da ke. To, me kan tafi? To a tsaya. Me kuma zan da kuɗi? Ai kuɗi kaɗai ya fi yake bani. Abin da na rasa a wajen nafi shi nake nema a wajen.
To shi ke sai da sai. Kin san babu dama da kiya saboda sai dawa. Matar aure, wai gaskiya harka da matar aure is more safer but it's too dangerous. Sai na ji kamar zan rabu da ita, sai na ji ba zan iya ba. Samira, bara na bar hotel din nan da yanzu. Hello, Rosie? To ai tun da kika ji ban kira ki ba, na fasa kiran kenan. Sai wani lokaci kawai. I'm not in a mood yanzu. Bye-bye, da Allah sai an jima da Allah. Ya ana harka da masu tsafta ke wata kucaka da kira ki da mutane. Ya an sai kin faɗa mun ne kuke zuwa. An ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ba. Kullum sai kin fita da daddare kina matan aure kuma ba za ki dawowa ba sai karfe 10:30. Haba anti, idan za ki fita ki neme ni in raka ki mana ko kuma ki ɗauki zina ki tafi da ita. Ita kullum kuka take yi kina fita kina bar ni ta gida. Haba anti kai ma kin san hakan bai dace ba. Yanzu me yake nufi kenan? Eh, kina son gaya miki inda na je ni tun ɗazun da na dawo har na shiga ɗaki na canza kayan kina ina? Gaya min inda kike kuma. Wai in tambaye ki ko zargi na kike yi ne? Eh? Ni kan ba zargin ki nake ba. Akan me zan zarge ki? Na ga dai har kawai hakan bai dace ba. To da mijina ya tashi aure na. Bai ce min ba zan fita ko ina ba. Mun yi da shi duk inda za ni in je. Kina ji ko dan haka faki sai abin da mijina halitta min ba. Ki zo ki ce zaki haramta min shi. Wallahi Allah zan sa a mai da ke gidan. Kina ji ko dan haka fita ki ban mun daki fita. Ta. Haba ki me zan fi haka ke haƙuri. Kin fi kowa sanin abin da ya zafi ai. Kin fi kowa sani. Wannan irin wulaƙanci ne haka. Shi yayin naki ya zo ya auro ni ya ajiye ni a gefe guda baya sani bana ganin shi sannan an dauko an kawo shi gidan saboda ki kwantar min da hankali ki dinga cewa zaki saka ni a gaba babu hali in fita sai ki dinga tambaya na ina na je ni yanzu kenan ban da yancin kaina ba zan je in duba abokanan arziki da kawaye na ba sai in zauna a cikin gida ina gadin cikin gida ko salon ciwon zuciya ya buge ni in mutu haka kike so ko yaya ga ya mu in ji ki hakuri ki hakuri Wata sabuwa kenan kace a ciyar ne tsakanin gaba za ta. To, ni da yanzu abinda zan ce shine congratulations. Allah Ubangiji ya sauke ki lafiya. Meanwhile, idan kun tashi daga nan sai ku bi akwai guardians and counseling office. Ku tambaya ina ne wajen masu ciki. Za su gaya muku duk abubuwan da ya kamata su gaya mu. So congratulations. Meanwhile, zan ba ku prescription na magunguna. Don kun sha da abin da aka sai ku sanar da ni. So, kun je sai ku sai wani tab ɗin ku sha duk abin da ke akwai sai in sanar da ni ko? Allah mun gode maka yau yaya zai sha albishiri na san duk duniya ba wanda ya kashe son yara. To, in Allah da kuma zai samu. Dan Allah kyale da abin da ke dan Wallahi. Kamar ku da jiya haji. yau. Dan kama abin shara Allah mai sanyi. Wallahi yaya kasa ai ba zan maka ƙarya ba. Nan da wata 7 kai tsammanin bebinka.
To me goron albishiri na? To shi kenan. An ce na baki. Ba zan an ba. Dan Allah an ciki an sake daina jan aji. Ce mu shekara an tawaya ta. Ai ka ji ta ko? To shi kenan. Ban ce miki Allah ya sauke ki lafiya. Gaskiya ni ba na son zama a waje, kamata ya tashi da kawata. Ki kwantar da hankalinki. Nan wurin gabaki ɗaya babu wanda ya samu daga ni hake. A takaice ma dai mutane ba su cika zuwa wurin nan da yawa ba. Kuma kowa da sun zo ma a waje suke zama. Ke a takaice dai ki kwantar da hankalinki. Duk yawancin waɗanda suke zuwa wurin nan marasa gaskiya ne. Kana nufin kenan da cikin ma da gaskiya ko? A wane ne ko ya kai mu rashin gaskiya a wurin a duniya ma gaba daya. To shi kenan na zo da labari. To ba ne insha. Allah ya sa dai ba ce mu zaki mijinki zai dawo. Dan na san lokacin dawowarsa da yau. Kamar ka sani ba saboda zuwa jiya insha Allah zai dawo kuma dawowar ma zai saboda ni zai dawo. Au. Mutumin ya fara kwaɗayin ganin ki. Zai dawo ne saboda wani abu da ke da tare da ni zai zo ya gani. Takaitacce kawai na da juna biyu. Juna biyu? Ƙwarai kuwa kuma ina tabbacin cewa ba na shi ba ne. Ba ina son sa ne sai in tausaya masa. Amma saboda ba na son shi babu yadda za a yi tausaya masa. Shi ma baya tausaya. Kinga a takaice dai kina son shi ba kya son shi ba kya tausayin shi ko maya ne wannan ɗan da ke cikin ki nashi ne ke matarsa ce don haka ɗaya ya zama nashi waya takaice matu cikin nan wata nawa ne wata biyu ya zama dole nan gaba mu haƙuri da juna abin da kai tunani kenan abin da ya kamata ke kada na Allah tashin bannin wannan gaba ɗaya jiki ne ba zan ta sama a nan so yake da sai an je hotel din nan gaskiya abin ya bani mamaki don ban taɓa tsammanin za ka so ka gani. Ai ba ni daɗin da na ji ba wallahi ba ke ji daɗi ne ko zai ba da ce ka gaya mun kina da juna na ji ne kamar ma yi zuwa yi da take saboda zai yau na ɗauka aikin ka ba zai baka ba a ce mu ana tare ko da yaushe ko a dumu ya ba shi bane ba shi bane na ko yaya alilan Allah ya kwasa cikin Allah ya tsaga rama yanzu ba gashi ba alhamdulillah kana da shi ne mu addu'a ne Allah ya kike da ya kawo a gaskiya na ji daɗin ganin ka na fiye ko da yake lokaci da dama kakan shigo ba ka samun zuwa mu gaisa amma duk da haka na fi'u ina samun saƙo wajen Samira saboda haka alhamdulillah na gode Allah ya muku albarka Allah sa ku gama lafiya yawwa ke kuma
gaskiya ki bi mijinki sau da ƙafa. A kalma an ce aljannan mace tana tafin mijinta. Ki bi mijinki, Allah ya muku albarka. Kamar yadda muke ni da mamanki a garin nan ba a taɓa jin wani abu ya faru ba na rashin kirki, to ke ma kar in ji kar in gani. Allah sa ku gama lafiya. Na gode. Kuma ba yi wa kai ne, kuma ka san ni yanayin aikin nawa ne, wallahi wani sa'in na samu hutun in na zo kwararren lokaci suke ba ne, saboda haka shi yasa zan zo in koma ba tare da kun sani ba, amma dai ba wani abu kakku damu da Allah. To ai haka al'amarin yake, kamata yi mutum duk inda yake aka ɗaukai da muhimmanci to ya tsara aiki. Yawwa, alhamdulillah. Yanzu dai ina fatan ba ta. A'a. To, shi al'amarin da ka saba yi in ba ka yi ba ka yin daɗi. Allah saka da alheri. Yanzu dai ina fatan ba ta yi maka wannan ƙorafi na cewa za ta bi ka. Dan sai da na shiga cikin idanun ta tukun. Na ce mata ka san halinta. A yanzu ta daina alhamdulillah, yanzu ai ta fahimci inda ma aka dosa yanzu. A ce mutum bai rage ka da komi ba, da kai da danginka da iyayenka ba abin da baya yi muku. Sannan kuma a ce ka nemi wannan halin banza ai ba zai yi ba. Banda ma yayan zamani Lagos ai ba wurin zuwan ki bane ba. Ki je ki zanna, kwamma ki zanna cikin danginki, ki haihu tare da danginki. Ka gani in kika haihu tare da danginki su taimake ki su yi maki suna ai komi cikin yan uwanki. Ba ya hiye maki ba. Koko malam. Kwarai kuwa. Ha ba. Allah ya muku albarka. Allah sa a gama lafiya. Mun gode. To, in kin gama da su ina cikin mota na gare ki. Ha ai mai yanzu za ta zo ba wani. To shikenan. To madalla Allah saka da alheri. To ke gashi kya ci gyada. Ba na so ni sabo na Eh? Ba ki so? Ba ki son tsohuwa? Ba ki son tsohuwa kuɗi? Sai ba tsohuwa ba ce. To sai ki dai ki samu manajan banki. Ni tsofaffin kuɗin na saba kashewa. Aiki wai haƙin ba ki abu ki ce ba ki so. Ba ki son tsoho. Na gode. To, bari mu mai da abina. A to. Shi kenan. Yawwa, wai hawa su sai ka bi a hankali domin ta sha kuɗa. Allah bai gata. Yawwa. Ba ta min yadda nake so. So nake kai mata washin da koda itace aka sara za ta raba gida biyu a take. Wannan washin bai ba? Ita ke ta kai biyu sosai fiye da haka. Ko ina ce za ka sara? Kuma na kai baka kama da yan daba ba. Ban san a ce mutum za ka je ka sara da ita. Abin da za a sara da wannan takobi itace ma ya fi shi hankali. Don haka ka wasa min kamar yadda na bukata. Gaskiya ni ya kai washin da zan iya kenan. To inda aikin kuɗi kake yi ina so ka ƙara wasa min. Ni kuma zan baka ko nawa kake bukata. Ashe ban taɓa nan gefen bane. Mu je wannan. Amma illa bai. A in ya wuce haka abin ya ɓaci. Ai so nake ta ɓaci. Allah so. Aikin kuɗi kake kuma kai min na biya ka. Na gode. Gode. A'a. Ba abin arziki. Amma mai gida wannan ya mun kama da ɗan daba ba. Ina ruwanka. Ina ruwanka. Wannan kana ga jisar da ke cikin shi. Kayan ɗan daba ne ba za a ga da alamar yankan nan. Ɗaya ko biyu a jikin shi. Amma nan ko ɗaya babu wata alama cikin shi ta dabanci. Amma mai gida kai baka iya gane mahaukaci ne ko mai hankali? Ba zan iya ba. Ai kai zaka iya gane mahaukaci, zaka iya gane mai hankali. Saboda shekara ka biyar a daure da turu. Shekara ka zama kana wannan goge-gogen banza. In banda goge tsatsan nan me ka iya? Me ka iya? Nan banza mutum na ufi. Kullum ana gaya maka abu baka ji. Sai an fara magana ka kuɗi.
sai ka fi kowa imani eh kamar shuru sha je ka nemi canji ka ci doya naira 50 sannan ka sa nama guda kama 950 daidai kuma kada za ka riƙe wannan zuwa kwana wata ɗaya to kullum naira 50 in imani ne yanzu tun da safe nawa muka samu naira 150 ce kuma tana wurinka ka yi haƙuri in ma zan je wurin mai shinkafa in ka dawo ka tsara kayan Me kake duba a wayana? Hotuna nake kallo. Wace ce wannan? Ƙanwata ce, ko kuma in ce ƙanwar mijina ne, wai an kawo ta ne don ta dinga ɗebe min ciwon mijina. Kai mutum ne gaskiya yarinyar nan ta na ka samu wannan yarinyar ne haka. Kanwar mijin Samira ne. Wai nan wai an kawo ta ne ita ce za ta rika ɗebe wa Samira kewa. Ni kuma ina kallon hotuna a cikin wayar ta kawai na hango yarinyar gaya ma ina duba number ta gaya min sunanta dama sai na ga number ta sai na ɗauko yanzu haka na samu ta a WhatsApp ma za a fara. Gaskiya mutum ka zama ciki ka samu kawai sai shi ke ai san makal kai dai din ne ka san irin nawa gaskiya ne Allah ya taya ma To ina ya je ne haka? Ni bai taɓa kashe wayan shayi ya daɗe ya jima irin wannan ba. Lafiya kuwa? Kai. God. Ke, me yake damun ki ake dariya kamar wata mai sabon hauka? Bari kawai anti, wani mutum ne na haɗu da shi a wasa. Ya iya ban dariya. Tun da nake a rayuwa na ban taɓa yin chatting da na ji daɗin shi ba kamar yau. Au, da dai dukkan alamun kamar dai kin samu wanda ranki yake so. Haba anti, daga chatting, ai ba cewa yake yana so na ba. Ai da ko yace yana so na ai sai ya zo mun na gan shi. Sai ya zo min da cikakken sufofinsa sannan za a amince. Kin ga, ni ki nuna min hotonsa. Ni kuma ne miki alƙawarin zan siffanta miki kowaye shi tun daga ɗan yatsan ƙafansa har zuwa tsakiyar kansa. Kin ga ya iya sa hotonsa a DP. Wai shi mai ƙiba ne sosai, size ɗin DP kuma tunsa kawai zai iya ɗauka. So, hoton wani zaki ne ya sa a DP. Kawai an ce wannan mutum tun da na haɗu da shi, dariya kawai yake baya. Ke dai Allah ya raba ki da sharin in social network kadai can wani ke yaudaran ki. Da aka yi yaya kashe waya yau, kaga tun ɗazu kike ta kiran shi bai ba ki samun shi.
wallahi da mutum sa ban ke tafiya ma sai ya shi to ni na san bai taɓa kashe masa ya kai wa raka Gare dukkan alamu dai ina ga kwana zaki kina chatting. Anti, ya kasa bari na. Ni ma na kasa bani. Idan na aje wayan sai in ji sako ya shiga. Ni kuma sai in ce bari in yi reply. To abin na ku gaskiya ba kaɗan ba. Ni ya kasa bari na man je in cire kayan nan sa kayan wuce in kwanta don na gaji wallahi. Kira da rabin ya dace daga hanyar ciki da su da hannun kira zuwa wajen ai ba daidai ba ne abin da nake so da idan Allah ya kuma dan Allah ya ci lafiya da kan samu ko mutum ya kai ko mu amma dai gaskiya ne Har kana maganar dacewa? Ai duk abin da muke. Ai baya cikin hanyar dace alaka ta da kai. Bai kamata a ce ka dinga ɗaukan shi kana haɗa shi da wannan hanyar ba. Ni ganin ka nake son ne kawai ka gaya min inda zan ganka in zo in same ka. Gaskiya ba za ki ganni ba kuma ba zan ɓoye miki ba daga yau ba za ki sake samun wannan layin dama ba layin da nake amfani da shi ba ne layi ne da na siya kawai saboda ki na wucin gadi don haka ba za ki sake ji na ba sai nan da wata 5 ko 6 ga kafin nan kin haihu dan har yayi wayo kin dan murmure amma dai for now dan Allah dan annabi ki haƙuri gaskiya sai an jima Nabil tsaya ka ji ka tsaya ka saurare ni dan Allah ka kashe min waya. Nabil Na ɗauka ai ta wancan falon zaki bi. Anti na fi son bin wannan. Saboda ya fi Lallai kam. To shikenan. Idan kika ji da Allah ki cewa Hajiya ta bani wannan itacen sai ki kawo mun ko? Na cikin ki. Na shirye ki. Anti mun yi da wannan mutum za mu haɗu yau. A ina? A gida an jima kaɗan. Me yasa baki ce mishi biyo nan mu gaishe ba dan mu gaisa? Ɗazu ne da muke chatting da shi sai na ce mishi cewa zan je gida saboda na faɗa mishi a gidan yayana nake shi ne ya ce mun in faɗa mishi anguwa sai na faɗa mishi ya ce mun wai shi ma zai wuce ta anguwa shi ne muka yi za mu haɗu da shi zai zo ya same ni a gida. To Allah ya samu da shi. Kin dawo. Sai na dawo. gaskiya kin sace ni da yawa duk yadda nake tsammanin ki sai gashi na ganki kin fi haka na yi budi sosai a kanki kuma ina ta saƙe-saƙe a kanki sai gashi na ganki fiye da yadda nake mafarki me na kuma ba yadda kika so ki gani ke ganni ba ko kin so a ce na fi haka haduwa na fi haka cika ido na fi haka haskawa na fi haka razanarwa ko razanarwa kuma sai ka ce wani dodo oh sorry wallahi maganganun da suke zuwa mun haka a hargitse saboda wasu yadda aka yi da ganin ke kawai na ji na rudi sai maganganun kalmomin sai suna zuwa mun a rashin tsari ya aka yi maka samu namba ne akwai wani aboki na da na daidai ina nema da na nemi nambansa sai aka bani namban amma sai aka bani ba daidai ba ina saving namban na shiga wasu kwatsam kawai sai na ga hotonki akan DP sai na yi tunanin to ya aka yi wannan namban ya shigo wayata sai na ga sunan da na saving sunan abokina ne amma kuma hoton mace sai na ce bari in gwada kira ina gwada kira sai na ji muryarki shi yasa kika ga kafin ne miki magana sai da na fara kiran wayanki ina jin muryar mace sai na kaza to na yi haka ne don in gwada in ji shin abokin nawa ne ko wata ce daban ko kuma dai kawai na yi tsintar dami a kana ne to da fatan dai ni dai na samu abin da nake so kefa
kin samu abin da yake so? Hisabi shi na yi wa kaina a kan su makoma ta zamo da daɗi. Hisabi shi na yi wa kaina a kan su makoma ta zamo da daɗi. Ina nan a nan wanda wayo. Anti na samu mijin aure. Wallahi anti na samu mijin aure shine. Wallahi anti sai kin ganshi. Wallahi ko ta ina yayi. Maganganunsa kabba na yarwa. To me sunansa saboda ban taɓa jikin kira sunansa a cikin gidan nan ba. Anti sai jiya faɗa mun sunan wai Walid. Kin jar wani amo yake yi ko? To Allah ya taimake ki. Idan kuka yi aure kin ga duk inda za ku je duk inda zai tafi da ke zai tafi. Kin ga ba zai dinga barin ki a gida ba kamar irin yanda yayin ki bari na a gida. A'a kake ga mun magana mana. Ai yayana ma ke kika so. Da ni ne ko zai mutu wallahi sai na yi. Haka kika ce sai dai in ba biyayya zaki wa iyayen ba amma har in biyayya zaki musu dole ki zauna kuwa.
zan baka zoben nan da in tabbatar maka da cewa ina son ka. Kuma na yarda da kai, na amince maka. Ta zaɓe ka a matsayin abokin rayuwa ta har abada. Na baka amanar kaina kamar ni ma yadda zan rike amanar ka. Na maka alƙawari za ka same ni a matsayin cikakkiyar mace ta gari. Fata na Allah ya sa ka rike ni amana. Haka nake kallon yadda yake doka. Bayan ni ba haka nake ke kin san yadda nake. Da zuciyarki za ta zauna kamar yadda ta wuri. Da kin dai samun to me yasa kike hukunta a kai? Rashin fahimta ya rashin yarda ne. Ko kina ganin kawai rabu da ke ne? Ka shiga uku. Ya kake jika irin wannan kalma? Ni wallahi babu abin da zuciya na yake kan. To zuciyarki ta zauna wuri ɗaya. Ki daina kalle-kallon wasu abubuwa marasa. Insha Allah, I promise you that just I'm not educated, but I'm richer than many educated people. So in my opinion, it is better for a woman to be a housewife than be a student. What? Remember that I'm your daughter. And I have the right to... How dare you? You must quickly leave my house. No! You will never get a penny from me. Excuse me. Go and inform the king or the governor or any other person that you think is capable of forcing me. I have already made up my mind and the die is cast. The king, the governor, and my parents deserve to be respected. Something terrible happens, and this well-behaved, well-groomed, and well-proportioned devoted servant falls victim, lies in darkness. Everything I've told you is true. He was the one because I had told him that the money was in her custody. After the movie, there is a way. Gen Magic Productions keeps the bell ringing with yet another English movie, Light and Darkness. Now it is time for you to face the most difficult situation. He needs a rigorous interrogation. Please, I'm pleading with you. Let him suffer more. No matter what, you must play a very important role for Wicked Baby's birthday. Because she loves you and she deserves it. Where is my food? Oh, your food is ready. All I'm after is my money. You are wonderful. Do all you can. The food is in your heart. Allah subhanahu wa ta'ala is the ultimate game changer, programmer, designer, and planner. Light and darkness. As long as we are together, my mouth will never stop producing sentences that will please you. Wow. Light and darkness. Screenplay, Iyas Umar Mekudi. Co-producer, Alhaji Sheshe. Assistant director, Muhibat Abdul Salam. Producers, Abubakar Bashir Mashadda and Kabiru Musa Jammaji.
Light and darkness. Why are you trying to deny my right to education? I don't understand. I told you several times, but you turned a blind eye to my advice. Light and darkness from the director Hassan Giggs. Do you know the magnitude of the crime he committed? This is one of the reasons why I hate schooling. Please understand. Sunana Alhaji Inda Musa kuma ni ne mahaifin Surayya. Sunana Alhaji Sani Modibo kuma ni ne ba shi auren ƴata da hannuna. Sunana Alhaji Sunusi, ni ne mahaifin Hajara. Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta. Matan aure. A dole ka dame ni da magana tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta daga maka hankali zaka je wurin ta. Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, nace miki ba zan ƙara auren wata bayan ki ba zan miki shi ba. Matan aure. Allah ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya sai dai ka rike mun alƙawari. Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba. Man of several qualities, with several businesses, at several states. Ku rufe duk motocinku da dare, ana san ba za ka gani ba, amma abin da aka mu idan kai aka yi wa za ka ji daɗi? Kwazanki da rashin tsoronki. Sun na tabbatar da cewa ke cikakke kanu da ce. Yet married to several women at several places for several reasons. Ni ai har na fara tunanin kayo da dini ne kago. Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari. Ce kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba. Express Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure. Kaman dumma da ke da idanu na gani, soya bijini farin ciki na ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi gona ba ki da tamka, ke ce sarauniya na ba ki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, wani gida ta daga ke na rufe. Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sana farin ciki. Matan Aure. Wurin ku ya riga ya cika, ki fito da shi. Wa shi Amadu. Ai kun kashe shi yayi. A kai da nan. None of the wives is willing to share her husband with another woman. Ai da na sadikin wannan aure. Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi. Matan Aure. Mijina ni kaɗai yake aure, kuma sabon labari yana da wani auren a baya ba bayan ni. Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halal, sai dai idan zaman dadiro kuke yi. Matan Aure. Ke ma mata Alhaji Garba dan mahaukaci. Kwarai da gaskiya shi kusan da zuwa. They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay Abdullahi Amdas. Gaskiya ban ga da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me? Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke. Executive Producer Hibban Abu Sarki. Co-producer Tahir Aitai. Producer Umar M. Sharif. A dakata ya mai girma mai shari'a. Ƙarya take yi. Sai kuma wace ce da kike magana? Ni ce matarsa ta farko. An bahaushen mahaukacin da za a urgu ba? Directed by the new sensation Abu Sarki. Ga baitocin mai gida sama, Abu Sarki mai Allah ne. Sarki ka iya ka huta, sarki ka bar mu sai mun bi ka. Abu Sarki lokaci riga ne, ka sa shi babu mai tuge ma. Bismillah tabara abin da kai wane zai bani. Abu kai kake haska na gari ya zamsun sani. Ya Allah rabbi ka mun komai tun da ka sanya abu ya sani. Oga to ka wuce wanda suke zagin ka, shi yasa suke zagin ka. Wanda yayi maka bar shi da Allahnka, shi zai bi maka haƙƙinka. Oga ta muje mai san ka kadai ne zai wuce, sai wanda ka so ne zai wuce. Yaro ka biyayya ka hau gada, in ka ki ka fada kwalbaci. Dan
kuma kun ji za